wulakanta sakina a police station. Ni zuwa nayi a police station din da kin san dan yadda ta mata abun dama a cikin unguwan nan. Kamar yaya zan yi da gulma? Gulma ba ai yanzu na. A cikin doya zan da gulma. Gulma ai yanzu na fara. Murja daga ina kuke? Baban yana nan ya ganki da wannan siket. Auda bai san kun tafi yawon munafurcin ba? A'a in ta shiga da wannan siket din ya ganta matsala zan samu. A'a wallahi haka kawai wannan siket din tamamman wando ki sa a'a wallahi kake ni da a'a kake biyo ni magana na miki To na ga naki jabin ki a barke yake. a'a to a bai da mutunci na ko da mutunci ne Haka san me kika ta ci? Ni na san dama so take ta tambayi telan da ya dinkin nan. Ai ka san ta iya wannan. to dan Allah in ya bai to ni wannan dinkin ko kyauta ma aka bani shiga na ni da kake biyo ni kake biyo ni da wannan kaya To Murja baban ku da ya dawo. Baban ku ya dawo.